Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyo yadda mutum zai sai da Dox coins ɗinsa idan an tura masa zuwa Bitget exchange. Mun yi bayani ne akan yadda za ka yi a Bitget. To wannan karan kuma tun ta bayyana Bybit ita ce tafi kusa da masu abin wajen yin withdrawing, so da za mu yi bayani yadda da kowa zai sayar da coin ɗinsa a cikin Bybit, saboda ana dan samun ɗan bambance na features. Za ka ga siffar ita Bitget ɗin ya bambanta da siffar ita Bybit. Tun za mu shiga mu gani yadda za ka sai da shi coins ɗinka da zarar an fara distributing. To kamar yadda yake idan a distribution tun da dai ka yi withdrawing ka saka Bybit ɗinka ne, address ɗinka na Bybit da memo da kuma UID ciki za su tura. Muna kyautata zaton mai bi kafin karfe 1 na agogon ranar Najeriya da za su fara trading. Muna kyautata zaton za su fara tura mutane kafin wani lokacin. To da zarar an tura in ba a samu jinkiri ba yana shigowa, to abin da za ka yi na farko sai ka shiga cikin Bybit ɗin taka kamar haka. Idan ka shiga cikin ta buɗe, so inda za ka fara shiga ka gane ya shigo ko bai shigo ba bayan message da za su yi maka shine ka shiga nan a wajen asset din nan, anan zaka shiga nan zaka gane abin da yake sun turo ko kuma makamancin haka. To ku lura abin da yasa nake son wannan bidiyon saboda in nuna muku akwai wasu bambance a cikin asset din. Idan ka shigo asset din, to asset yana dauke da account kala uku kowane account yake da shi. Ita wannan Bybit tana da wallet kala uku. Misali akwai account mai suna wannan unified trading, ko kuma wannan funding account, ko kuma inverse derivatives. So a nan wajen idan za a turo kaya mafi yawanci a wasu exchanger din, idan daga waje aka turo wani coin yana sauka ne a wannan funding account yana sauka ne a funding account, matakar ba a can wajen saiti bane ka je ka saita yadda in ya shigo zai sauka a wannan ko kuma a wannan directly. So idan ya shigo da farko in ka ga anan yake, idan ka shigo zaka ga dala nan wajen USD ke nuna maka adadin kimar wannan abin da aka turo maka. To in kana so za ka sai da shi nan take sai ka shiga ka dawo da shi wannan unified trading, shine nan inda in ka kawo shi za ka shiga ka siyar da abinka. So shine abin da da zarar ka zo ka ga fundin ɗinka akwai kaya sun shigo, sai ka yi abu na gaba shine nan ka ɗauki abubuwan naka ka yi transfer da su ka dawo da su nan wajen. Idan za ka transfer nan ka shigo wajen transfer nan gashi. Idan ka shigo wajen transfer, to zai nuna maka daga ina za ka transfer din wannan adadin tokens din naka. Muna da account kala uku kamar yadda nace, to ga sunan akwai idan daga funding ne, ma'ana da ma a funding aka saka maka ga nan funding shine nan from, to zaka dawo da shi zuwa ga unified trading account shine nan account din da in sun zo ne zaka iya sai da shi, sai ka sai da shi aka. In ka zo kuma ya baka wani abu daban sai ka shiga wajen unified din nan, ko kuma ka shiga nan domin ka canza shi ya zama dai na saman shine nan funding, na kasan kuma ya zama shine unified trading account. Kamar yanzu barin da ba gani, kun gani ga nan ya bani account din gasu, akwai wanda aka zaba wanda nake so a tura, ba wannan ba. Ku lura kada ku shiga derivatives, kada ku shiga wannan din unified trading din shine daidai, sai saboda nan za ku kawo shi. Idan kuka zaba ya zabo nan, sai kuma ku zo wajen zabar tokens nan wajen ga nan coin, wannan coin ne za ku transfer dinsa daga wannan account din zuwa wannan. To gashi nan wajen ya sa BTC, to sai mu shiga dan mu canza, sai mu zabo. Idan muka shiga gasu nan nau'ikan coins din za to sai kai zo nan wajen kai searching din Dox din ka rubuta Dox. Kana yin searching Dox misali yanzu tunda babu shi anan bai dole ya bayyana ba, to gashi ma ya bayyana amma tunda ba a turo ba gashi nan yana zuwa sai ka taba shi. In ka taba shi sai kai gashi nan ya hau. Da zarar ya hau nan, to nan wajen kuma sai ka rubuta adadin abin da zaka siyar. In rabin kayan ka zaka siyar, in kuma duka ne ka taba max, shikenan kana saka dama dina maka available anan din ga available dina maka available din abin da yake. Kana taba sai kai confirming, kana yin confirming directly zai tashi daga wannan account din na funding ya dawo zuwa wannan account din na trading. To da ya dawo kuma anan sai ka zo ka ga zaka gan shi ya dawo nan wajen. Da yana nan zai dawo nan. Idan kuma ka zo san da ka shigo kawai ka gansa a nan ne, to shikenan baka bukatar ka je kai wancan transfer. Ku kiyaye wannan abun. To me na gaba bayan ya dawo trading account, abu na gaba shine nan sai ka zo cikin spot. Gashi nan spot nan ne wajen kasuwancin spot. In ka shigo, to idan ka shigo spot sai ka nan ka zo wajen sayarwa kenan. Abin da za ka yi na gaba shine nan sai ka zo ka duba ka zaɓi coin din a wajen wanda za ka siyar din, sai ka zo nan din wannan wajen da aka rubuta dop din nan, anan za ka shiga za ka taɓa coin din ka zaɓo coin din da kake so ka siya. To gashi nan sun buɗo mana. Idan ka shigo da farko da su nan za ka gan su, sai ka yi searching a nan search, za ka yi searching din Dox ɗinka, za ka yi searching Dox. Idan ya fito yana fitowa sai ka zaɓe shi. To idan kun ga babu shi, da zarar muƙaddara Dox din nan, muƙaddara mu ba da misali da wannan Dox din a ce, ko kuma yi amfani da Doge. Ga Doge nan muƙaddara da shi za mu yi amfani. To idan ya fito mana sai mu taɓa shi.
misali wannan Doge shi ne ko za ku ga ya hau a nan wajen Doge from USDT. Idan ya hau abu na gaba sai ka taba wajen nan wajen limit din ka dawo da shi kan market, tunda ba wai bukata kake sai ka bi wasu ka'idoji ba. Idan kuma zaka wasu ka'idoji to zaka iya barin shi a limit din domin ya zaba maka farashin da kake son ka siyar. To idan ya budo sai ka janyo wannan abu, ga wani abu nan wajen ka janyo shi ka kure shi kamar yadda na janyo hakan nan, in duka zaka sai in kuma rabi ne ka bar shi tsakiya ko maya ne in ka rubuta zaka ya nuna maka adadin abin da zaka samu a nan wajen, zai nuna maka adadi a nan wajen. To idan ka ga ya fito a nan sai abu na gaba shine nan in ka janyo nan in ka kure adadi sai ka taba wurin. To da yake ba wajen bayi bane, sorry, abu za ka fara yi na gaba shine ka buɗo ka dawo da shi kan sell, saboda in kuka lura yana kan bayi ne sai ka dawo da shi kan sell. In ka dawo da shi kan sell sai ka taba market din ka dawo da shi, sai nan wajen ka janyo ka kure shi adadin da zaka siyar. In ka gama sai ka zo ka taba wannan wajen sell. Da ka taba sell shikenan automatically zai juya ya tashi daga wannan dogs din ya koma USDT. Anan kasa zaka gani, anan zaka nuna maka kayanan ya koma dala. Da zarar ya koma dala shikenan sai kai abu na gaba sai ka dawo wajen asset ɗinka. Asset, idan ka buɗo asset zaka gani to madadin da zaka ga in ka shiga unified trading, in ka shiga nan madadin ka ga dogs a nan wajen, madadin ka ga dogs a nan line, to zai ka ga ya koma USDT, shi da gani adadin dollars din ka samu. To daga nan kuma abu na gaba shine nan sai ka tashi ka je kai kokari kai P2P ka siyar in kana son za ka yi P2P kenan. In kuma za ka tura wani mai siya ne dollars din, to shikenan shi ma sai ka je ka tura masa. To da yake na yi bayani ne wannan kawai akan yadda za a siyar ne, ba ya bayanin yadda za a P2P a karbi naira ba. So saboda ana samun wata matsala, yana da kyau da zarar an baka coin kawai kai sauri mintunan farko kai sauri ka sallame shi, saboda ana samun irin yawan selling pressure da yawa sosai wanda ya ka sa farashin ya sauka sosai da sosai. Idan gudun haka kawai sai kai sauri tun da ka kalli bidiyon nan yadda za ka kai sai kai maza kai sauri ka wuce wajen ka siyar. Idan ka sai ya koma USDT, to inda wani abu daga baya kuma menene duk wani abu ne daga sauki, tunda USDT ba ta sauka, stable coin ne shi baya sauka. To wannan shine abin da za ku yi wajen lura da nan. Idan wannan shine shigowar ku na farko, kada ku manta ku yi mana subscribing, ku danna kararrawa domin da zarar mun dora sababbin bidiyo su kuke gani, insha Allah Allah ya ba mu sa'a. Bidiyo na gaba za mu nuna yadda za ku yi conversion din kuɗinku daga dollar zuwa naira, wato P2P kenan.